gamji maza abun koyo Ahmadu Bello Sardauna na tuno wafa'atinsa shi ka saka nake kuka gamji maza abun koyi Ahmadu Bello Sardauna in na tuno wafatinsa sai ya saka ni in kuka Rabu Ubangijin kowa yarda ka so duka daidai ba tuhumar ka ya Allah yarda ka so fa yayi daidai shi ka tasarrufin bawa shi ka azamu kan daidai na zaka duro kushe Allah share hawayen mai kuka gamji maza abun koyi Ahmadu Bello Sardauna in na tuno wafatinsa sai ya saka ni in kuka na rike wasiɗa Allah da Mahamudu mai girma kauna ta ishan tsaniya kaunar annabu mai girma da ahalin gidan ɗaha tsatsanni na faɗin ma da ashabihi jumla masu riƙon tafarkinka gamji maza abun koyi Ahmadu Bello Sardauna in na tuno wafatinsa sai ya saka ni in kuka zani uwai ga ta alifi kan Ahmadu Sardauna gamji maza abun koyi Ahmadu Bello Sardauna yadda aka yi wa Sardauna yadda yawan ban kwana na tuno a koyaushe sai ya saka nake kuka gamji maza abun koyi Ahmadu Bello Sardauna in na tuno wafatinsa sai ya saka ni in kuka ne nazari a hankali ce mun magabata 'yan baya mai nazari da bincike littattafan tulin ƙarya na biɗi sanin hujja ta kashe 'yan mazan baya na kula da yi nufa ka ce sai fa ƙabilancin hauka gamji maza abun koyi Ahmadu Bello Sardauna in na tuno wafatinsa sai ya saka ni in kuka wai a cikin dalilan su na kashe 'yan mazan baya wai rashawa da hanci ne ga bambancin alƙarya gashi siyasa ta yi ƙarfi duk wata doka ta karya ta shiga har gidan soja ko kai ko mukamanka gamji maza abun koyi Ahmadu Bello Sardauna in na tuno wafatinsa sai ya saka ni in kuka sai kuma yarda da tasirin gamjiyayo a tarayya da kuma yarda da ya zamutuwa ba
bayaskan islamiyya sun kula Amadu Bello zai musulunta Nijeriya ya kuma ɗaukaka Hausa ta zama ba ta da tamuka. Gamji maza abun koyi Amadu Bello Sardauna, in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka. Kun ji dalili na ta'asa da ta saka su kai niyya, sai aka shirya makirci an ka kashe mazan jiya don kwaɗayin hawa mulki da ya zamo abun kunya. Kai iwa sun fa cuce ƙasa gashi a yau muna kuka. Gamji maza abun koyi Amadu Bello Sardauna, in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka. Kan maganar kabilanci Amadu bai wannan ba, kan magana ta addini bai hana kowa bauta ba, kuma batun kashe naira bai ci kuɗi na kowa ba, shi yaka nemo kayansa daga ƙasar waje zakka. Gamji maza abun koyi Amadu Bello Sardauna, in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka. Ba makura ta amince ya zama cifin securitinka, gashi kuna da bambancin addini da yaranka. Babban sakataren gamjiya son da auno zaka, inda akwai kabilanci Amadu sai ya sanaka. Gamji maza abun koyi Amadu Bello Sardauna, in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka. Inda ɗigon kabilanci likita sai ka sanaka, babu ɗigo na bambanci Amadu sai ya zabe ka. Isha ya Audu ya zamuto likita babu ko shakka, babban likitan gamuji doki har da kare naka. Gamji maza abun koyi Amadu Bello Sardauna, in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka. RAB duko na a cikin sahibai na Sardauna, Joseph Tarkama a cikin sahibai na Sardauna. Babu dugo na bambanci daga hali na Sardauna, babban yaran Sardauna in zai ya ci amana. Gamji maza abun koyi Amadu Bello Sardauna, in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka. Ba ku ji in da bambanci yayi gida ya ko zauna, ba ku ji in da ninanci yayi gida na 'yan barna. Masu kisan ƙabilanci, masu halin ɓauna da suka kashe Sardauna, sai suka hau shirin barna. Gamji maza abun ko
tuna sanda akin tola Firimiya na Yarobawa sanda ya san ana shirya za a kashe su don kwa'awa sai ya taho ga Sardauna don su gudu su tserewa Amadu sai ya ce a ba ni gudun kisa je ka Gamji maza abun koyi Amadu Bello Sardauna in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka Amadu bai ji tsoro ba shi barin mutanensa in ya guduwa a kan ransa yaya batun iyalansa in ya guje mahaifarsa yaya batun mutanensa sai ya tsaya a ɗauransa in na tuna na kuka Gamji maza abun koyi Amadu Bello Sardauna in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka 15 January ne 1966 ne wa Amadu ya yi shahadarsa ya tafi inda mai girma sun harbe shi da matarsa da ta jiyo ana fama sai ta kifa jikin gamji in ka jiyo abun kuka Gamji maza abun koyi Amadu Bello Sardauna in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka an kashe gamji Sardauna firimiyan arewawa sa Ahmad Prime Minister tafawa balewan Hausawa shi an tsince gawarsa ba sutura kuma gawa Allah wadan kabilun nan masu halin tabin hauka Gamji maza abun koyi Amadu Bello Sardauna in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka daga kashe su Sardauna an kai dikirin ƙarya sun kai sati for dikiriya dokoki na hamayya an kargurguje aikin Amadu babu alkunya Northernization Police an kabaje su ba kunya Gamji maza abun koyi Amadu Bello Sardauna in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka an izini a gasar Hausa ta zama harshen aiki daga kashe su Sardauna an kabaje wannan aiki wani abu na ban haushi sanda aka yi kisan haiki sai iba sun ka hau fati sun kashe gamji hamshaki Gamji maza abun koyi Amadu Bello Sardauna in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka masu hari na kunga ƙarya an ka tsare su talala wani abin daɗin haushi ga su tsare suna daula daga gidan tsaron jarum sun yi walimar madalla sun yi kisan kabilanci la kuwa ta wala haula Gamji maza abun koyi Amadu Bello Sardauna in na
tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka. babu hukunci kan masu kisan juyin mulki, gashi kuma mukamin su na ta'awan gabaranki. shi ko irin yayi sauyin duka ma'aikatan aiki, ya saka duka yaransa masu taya shi kan aiki. Gamji maza abun koyi, Ahmadu Bello Sardauna, in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka. gashi ibuwa suna a za'anan hoton gawar Sardauna, wasu suna la'annatarsa da ibu har suna gunna. ihu ne ba anwa wai sun kashe dabbobin barna, wai akuyoyi na kuka, kun ji irin halin arna. Gamji maza abun koyi, Ahmadu Bello Sardauna, in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka. Chief of Naval Colonel George ne, George Kurubu Bakariya, Commander 2 Brigadier, Colonel Unjo Bakariya, Commander 2 Battalion, Major Ebola Bakariya, Commander Abekuta ga Arizona, Major Ekonwe an shirya. Gamji maza abun koyi, Ahmadu Bello Sardauna, in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka. Komanda 4 Battalion, Major Nzefili Duba, Commander of Federal Guard, Major Ocheni na Duba, Commander of 1 Battalion, Major Dogunni ya Duba, Commander of 1 Brigade, Double Basi ba wai ba. Gamji maza abun koyi, Ahmadu Bello Sardauna, in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka. Komanda na tiri brigade, Major Okoro shi aka sa, Komandan lardin Depota, Major aka ga aka sa, Commander of 5 Battalion, Mamman Inshuwa ne aka sa. Kun ji guda ɗaya kwallon kwalla daga arewa dan kisa. Gamji maza abun koyi, Ahmadu Bello Sardauna, in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka. Kun ji a inni da ninanci ko kuma ma kabilanci, ko kwana ce gidadanci, ya fi in ce muna afurci, ko kuma kaidin kafirci da aka yi da fasikci. Gashi a yanzu ba 'yanci, babu zama na adalci. Gamji maza abun koyi, Ahmadu Bello Sardauna, in na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka. Ya jama'ar arewawa ga ta'aziyar Sardauna, shi da Firayim Ministansa Abubakar da Sardauna sun tafi ba magadansu, yanzu muna cikin ƙuna ba makwafi na halinsu.
ga sha'arewa sai kuna. Gamji maza abun koyi, Ahmadu Bello Sardauna. In na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka. Ya jama'ar arewawa ga ta'aziyar Sardauna, shi da firayim ministansa Ahmadu shi da Sardauna sun tafi ba maga adansu. Yanzu muna a cikin kuna, ba makwafi na halinsu, ga sha'arewa sai kuka. Gamji maza abun koyi, Ahmadu Bello Sardauna. In na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka. Gamji maza abun koyo, Ahmadu Bello Sardauna. Na tuno wafatinsa shi ka saka nake kuka. Gamji maza abun koyi, Ahmadu Bello Sardauna. In na tuno wafatinsa sai ya saka ni kuka.